Salamu. Ina ne kan jayi maka sininin bugu haka. Baki da ba zai yi suru ba. Ba zai yi siti ba. Oya daga hannuka sama. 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 La ilaha illallah. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ne. Kana ta yiwu kamar yi maka yanka. Kima hankali da Muhammad Rasulullahi kima hankali. Kuma kina san ina asarar lemo nan. Duk garin nan wannan ne kawai rage. Wallahi dinnan magama wannan ne kawai rage. Salawu. Kin ga Madina, ki daina biye masa. In kika bi nashi ba za ki masa jinya ba. So yake ya tara mana mutanen anguwan nan. A ce muna masa mugunta a gida. To, da gano da sama. Dan Allah kima hankali. Kima hankali. Sama. Kima hankali. Sama. Waya baba magama. Salawu ya yi safa. Wani ne ya sa ka je soja su dake ka? Ko mu maka dake ka? Baki da ba zai yi suru ba. Kaje na samu soja. Baki na za yi suru. Mutumin da ita lalle mu da aibo. Shi zaki ce baki zai yi. Soja ya su ba su sosai. Ai, ki daina irin wannan maganar Madina. Ga abin da ya faɗa miki haka ne. Ga abin da kayan faci ne fa a cikin akwai kayan gyaran wuta. Habbarin kunu da koko nayi. Wai la. Ni suru fa salon kan ba ya yi. A ce mun ta mun kuje shi a gida za mu kashe shi. Ya kara mana makwabta a kai. Ni. Haba. Sai ka ce shagon salon na shiga. Sai ka ce ka je a dake ka? A sabari. Igale. Rike min lamka na. Yana ta yiwu kamar ana yanka miki naman da. Rike min lamka na kai ƙare. Kai rike min lamka na. Shi ke na aka samu haƙurin sarkin tasha. Mutum ya tafi baki ba suru. Oya. Tara ɗin. Ka sanya guri da. Wayala. Mama ta magama. Kina sassauta masa. Ke ji kayan da za ku yi. ba kina Ka yi suru ba ba. ba zai shiru ba. ba ni kina masa abu kamar kina jin tausayin sa idan aka bi nashi haka zai tayi a cikin gidan nan dan ko ƴaƴansa da suke gidan nan ba sun ya fi su raki ba ni Oya yi misi. Yawwa. sannu ya bin shi A sabari ki yi hankali. Kayan da za ku yi. ya sun da ke shi akai tiran hula Wannan kai fa. To, oya.